la shakka mun sinci kanmu a duniyan yau, musulmi da musulunci, a cikin wani yanayi a kullum kakan sinci kanka watakila a cikin ɓacin rai, inda akwai kishi na addini tattare da kai, wanda kuma a wannan gwagwarmaya la shakka shi ke tayar da mutane su farga su tashi, saboda a kullum tunkuɗa tsakanin gaskiya da karya sunnan Allah ne. Shi yasa ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. A can aya suratul hajj walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la huddimat sawami'u. Saboda haka wannan kalubale da muke fuskanta na rashin tsaro, tsadar rayuwa, zalunci da sauransu, to ba abin da ya kamata mu yi illa kowa a cikinmu ya koma tsakaninsa da Allah, ya dubi alaƙarsa da Ubangijinsa, shin shi ɗin nan kam a cikin waɗannan abubuwan da yake faruwa baya da wata gudunmawa da yake ganin watakila ta sanadiyyansa Allah ya jefa mu a cikin abin da muke ciki? Kafin ya yi tunanin ya zargi wani ko ya yi ɓatanci wa wani ko ya jingina wa wani, shi tukunna ya gyara kansa. La shakka irin waɗannan matsaloli ba farau ba ne, amma babban mafita duk lokacin da mutum ya zamana alaƙarsa da Ubangijinsa yana da kyau, to Allah ba zai taɓa wulakanta shi ya ƙyale shi ba. Dalili a nan za mu ɗauko misali abin da ya tabbata Bukhari da Muslim a hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, da yake bayani annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya fito ya shigo Sham, inda zai wuce akwai wani basarake wanda yake ba mutumin kirki ba, mutum ne lalatacce, bai da aiki sai lalata matan mutane yake yi. Babu yadda za a wuce ta garinsa a ga wata mace face fadawansa dama aikinsu za su kamo ta su taho masa da ita don ya yi lalata da ita. Wanda Nabi Ibrahim alaihi salam ya taho da matarsa Sara, da suka zo wannan gari aka gan shi, aka ga mace kyakkyawa, labari ya isan masa, fadawarsa suka tafi su taho da ita. Da suka je suka tambayi annabi Ibrahim alaihi salam, wannan matar mai alakaka da ita? Ce yar uwata ce, wanda tauriya yayi a wannan gurin. Amma bayan ya faɗa musu sai ya ce wa matarsa, in an tafi da ke aka tambaye ki mai alaƙata da ke ki ce ke yar uwata ce, abin nufi babu musulmi a duniya banda ni da ke, saboda haka ke yar uwata ce a musulunci. Haka ko aka yi, aka kama ta aka tafi da idan Nabi Ibrahim na kallo, saboda haka akwai abin da duk yadda kake ji ya fi karfinka, kana kallo. Misali abin da ke faruwa a kasan nan, za a tare ku a hanya, kana kallo kila tafi da matarka, ko a zo gidanka a ce za a tafi da matarka. To menene mafita a gare ka? Tunda baka da makamin da zaka iya kare kanka, baka isa ka hana su tafiya da matar ba, watakila da kai da matar duk a halaka ku. To ka sawwara wannan haka yake. Annabi Ibrahim alaihi salam yana kallo aka tafi da ita, bai ja da su ba, bai yi wani musu da su ba, amma me yayi? Sai ya tare yayi alwala, ya dinga sallah yana roƙon Allah. Ita kuma dama mutumiyar kirki ce ita, da aka tafi da ita aka mika ta ga wannan basaraki. Shi kuma ya ga mata kyakkyawa, ba abin da ya rage sai dai ya yi abin da ya saba yi da mata. Ita kuma ta roki Allah ta'ala, ta yi alwala, ta yi sallah. Da ta yi sallah sai ta yi tawassuli, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo mafita a cikin bala'i. Ta yi tawassuli da Allah da aikinta, ta ce, ya Allah, ka san cewa ban taɓa sanin ɗa namiji a duniya ba, ban da mijina, saboda ka ya Allah,
kada ka ba da dama wa wani a kaina. Wanda in ka duba hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah, kissan mutum uku da suka shiga kogon nan ta kulle masu ta inda ba wanda ya san suna ciki, kuma ba su isa su ture dutsen da ya kulle su a cikin kogon ba. Me suka yi? Tawassuli da kyawawan ayyuka. To ita ma anan da ta yi tawassuli, wannan sarkin bayan ta kammala ya bata dama ta yi, sai kai hannu zai kama ta, sai hannunsa ya tsandare ya bushe ya tsaya haka, baya iya motsa komai a jikinsa. Sai ta ce yanzu in wani abu ya faru da shi, da ita da mijinta duk za a hallaka su, saboda ka ta roki Allah ya mayar masa da lafiyansa. Sai ya koma lafiya kalau, sai ya sake attempting na biyu, haka kuma ya sandare bai iya taɓa ta ba. Na uku duk dai ta roki Allah, ta ce in wani abu ya same shi za a ce ita ne sanadi, saboda ka da ita da mijinta duk za a hallaka su. Wanda akwai darussa da yawa da ya kamata mu fahimta a nan gwamnati. Akwai abin da wato baka isa ba, watakila maimakon ka yi abin da za ka tseratar da kanka da iyalinka, watakila kuma sai ka ingizo abin da zai zama musiba, ya zama na fitinan da watakila ake ciki ta zama ta ninku sama da a ce kayi haƙuri kayi abin da ya dace. Saboda haka a ƙarshe dai wannan abin da ta yi Allah ya kare ta da mijinta, bal sai da ta samu tukuici daga wannan fajiri sarki. Ya kira fada wasa ya ce wannan aljana kuka kawo mani ba mutum ba. Wa ya kare ta? Allah. Wa ya mata mafita? Allah. Kenan akwai abin da ya fi karfin Allah? Babu shi. Saboda haka la shakka duk inda muka zauna ba mu da abin da muke yi sai kuka na yanayi, ko kuma mu danganta abin ga shugabanni, mu danganta kai kanka, ka dubi kanka da alakanka da Ubangiji. Wallahi in kowa zai tsaya ya duba ya ce alakarsa da Ubangijinsa ya gyara, wallahi waɗannan musibin za su rigu. Ba za a ma samu daman da za a ci galaba a kanka ba, balle har kuma wato a isa gurin da kake. Saboda haka idan muka gyara alaƙanmu da Ubangiji, musamman takawa, tsoron Allah, to Allah zai sanya mana mafita. Saboda haka a ƙarshe wannan basarake sai ya ɗauki Hajara, ɗaya da kin bayansa mata, ya ce ke ga wannan na baki kyauta. Annabi Ibrahim yana can yana ta addu'a yana sallah, sai ya hango ga matarsa tana tahowa tare da Hajara a matsayin baiwa, an mata kyautanta. Ta taho da ita, Annabi Ibrahim ya kusa yanke sallah yana cewa me ke faruwa. Ta zo ta bashi labari, ta ce amma ga wannan an bani kyautanta a matsayin baiwa, na baka ita ta zama matarka. Saboda haka kenan la shakka zamowanka mutumin kirki da kuma alaƙa mai kyau da Ubangiji yana ɗaya daga cikin maganin da zai sanya wa al'umma ko kai kanka mafita da kariya daga mafi yawan bala'o'in da suke faruwa. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.